Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Faruk, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Kiran wayan Faruk ne ya sake shigowa. Naga sunan Alhaji a kai. Gabana ya faɗi sosai saboda yadda san halin Alhaji. Gashi Faruk ya yi aika-aika. Nan na dafe na saboda tsoro. Rungume ne ya yi ta baya, na jiyo ina kallon shi cikin mamaki. Yana sanye da tawul fari, ga wani a wuyan shi yana goge wuyan shi da shi. Yana cewa, uwar tsoro, me yake tsoro ne haka? Ya ɗaga min giran shi sannan ya ce, sati mai zuwa zan tafi California wani aiki, zan yi wata ɗaya. Cikin tsoro na kalle shi na ce, haba abban Fawaz, wata ɗaya fa. Kai amma yayi yawa fa. Dariya yayi yace ki hakuri, aiki zamu yi har da su Usman. Aikin ga zamu rinka waya ko? Sannan kuma zaki je Kano na baki dama har na je na dawo. Tsalle nai na rungume shi. Ina jin daɗin zuwa gidan da zan yi don ganin iyayena. Na ji daɗi sosai, da masu Fawaz sun samu hutu. Na ce na gode baban Fawaz, Allah ya bar ƙauna. Sannan ya ce, na tura miki kuɗi a cikin akawun ɗinki. Sannan za ku shiga kasuwa ke da Amira, ku siya abubuwan da za ka yi su mama da Abba. Na ce na gode sosai mijina. Na yi mai kis a sajen shi mai kyau da walƙiya. Na taya shi saka kayan shi, na goge mai takalmin shi. Sai a lokacin na tuno da kiran Alhaji. Na ce, Alhaji ya kirawo ka kana wanka. Na miƙa mai wayar ya saka aljihun shi, na raka shi ya fita. Faɗa Alhaji yake yi sosai kamar zai zane Faruk. Alhaji ya kalli Hamma Bukar da Lamido ya ce, dama ku ne kuke bashi goyon baya akan duk abin da yake yi, yanzu ga abin da ya yi. Lamido ya ce, to ai yanzu ma ni zan goya mishi baya. Duk da ka nuna cewa kai ne ka haifi Faruk. Amma ka sani, shi ma yaron dole a ji ta bakin shi. Me ya faru? Hamma Bukar ya kalli Faruk. Tabbas ya ji haushin sakin da yawa shi. Sai dai ya san halin Amina. Idan ba don Faruk dan uwanta bane, dacini ya dawo mishi da ita gida. Saboda ita ba iya girki ba, ita ba iya magana ba. Ya ce Faruk, muna jinka, me ya faru? Saboda babu yanda za a yi, ka saki Amina ba tare da dalili ba. Faruk kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba su labarin abin da ya faru tun daga farkon aurensu har yanzu. Kowa na wajen salati yake yana sanar da Ubangiji, don ba su taɓa tunanin abin da Amina ta yi ba kenan. Lamido kuwa haushi ne ya kama shi sosai. Ya ce, kai, amma Amina ta ɓata wayonta. Don Musan ba irin tarbiyyar da muka baku ba kenan. Hamma Bukar kuwa kunya ce ta ishe shi na abin da ‘yarshi ta aikata. Tabbas wannan ba tarbiyyar da ya ba wa Amina ba ne. Kuma mahaifiyarta ma ba irin tarbiyyanta bane ba. Dan yayi imani cewa wannan ba halin mahaifiyarta bane ba, bin bokaye da malamai. Alhaji kuwa kunya ce ta ishe shi sosai na abubuwan da ya ringa aikatawa na Nafisat. Ya rasa me ya faru da shi da ya tsani 'yar mutane akan abin da kaddara ce ta fada mata. Dan ya san hakan zai iya faruwa da isar cikin sa. Gashi 'yar dan uwan shi za ta zalunci dan shi. Wajen saka mishi magani don ta kashe shi ko ta cutar da shi. Ƙarshe kuma ta raba shi da matan shi. Take Alhaji ya tashi ya fita ba tare da ya ce komai ba. Hamma Bukar ya kalli Faruk ya ce, ɗana, Allah ya maka albarka. Hakika ka yi namijin ƙoƙari wajen zama da Amina, amma don Allah kada ka saka damuwa a ranka. Faruk ya ce, babu komai, kuma don Allah ka yi haƙuri wajen sakin Amina da na cikin fishi. Don Allah ka yi haƙuri. Hamma Bukar ya ce, babu komai, ai ta cancanci fiye da haka, saboda abubuwan da ta aikata. Kuma rabon wannan yarinyar ne ya rantse, da ya saka sai da aka yi muku aure. Kuma mu ma daga yanzu, insha Allah mun daina takura muku da auren dole da muke yi muku. Lamido ya ce, ni ma ban tabbatar da hakan ba sai yanzu. Saboda wannan yarinyar da kake gani Nafisat, yarinyar kirki ce, saboda babu ruwanta da duniya. Gashi kullum sai ta shigo ta duba ni, ta kawo min abin arziki. Shirin tafiya muke yi sosai, kaya sosai na jibgo na tsaraba na kaiwa iyayena. Abun sai wanda ya gani. Faruk kuwa wani lokacin har tsokana na yake yi, ya ce an fasa zuwa Kano din. Sai in yi rauro da idanu kamar zan yi kuka, don ina son ganin iyayena sosai. Rashida ta ce, gaskiya anti Nafisa zan bi ki Kano, don na saba da ke ba zan iya zama a gidan nan ba nan ba. Wallahi Lamido ma baki je yanda ya damu ba, wai za ki tafi gida. Na ce Allah sarki Lamido mutumin kirki, Allah dai ya bar mana shi. Rashida ta ce, amin antinmu. Nan fara Rashida ta fito min da wata jaka guda tab da abubuwa da ban san meye ba. Ta ce wai gashi in ji Lamido. Sannan ta fito da wasu jakukkuna guda 2. Ta ce wannan ya gulgulce ce a kawo miki. Alkaki ne da dabulam da cincin.
ta ce akwai wa mutanen Kano. Ta ɗauko ɗayan jakan ta ce, wannan kuma na mutanen gidanmu ne, kowa ya haɗa nashi ya ce a kawo miki. Ni ma na aika hijabai guda 10 kika yi mama da ummi. Sannan Amira na saya mata guda 5 ita ma. Godiya na yi mata sosai da sosai. Da yamma na shiga na yi musu sallama. Da sassafe muka tashi ni da Amira muka fara shiri. Fawwas kuwa sai murna yake ta yi. Wai zai je Kano wajen kakannin shi. Idan na kalli Fawwas wani lokacin har kuka nake yi. Domin bai san kowa ba sai ni. Ba shi da wata uwa da ta wuce ni. Don wani lokacin ko da an kai shi wajen iyayen mahaifiyar shi Maryam. Baya zama sai ya ce shi gida zai dawo wajen maman shi. Tun suna damuwa har suka daina damuwa. Don Aunty Zai ta ba su labarin amintakar da ke tsakaninmu da yarsu. Don haka suke so na sosai kamar su suka haife ni. Don suna matukar son Maryam. Don haka son nata sai ya shafe ni. Rashida fa ta dage sai mun tafi Kano tare. Don haka Faruk ya ce to mu tafi kawai. Don ita ma ta san Kano. Don Rashida kamar uwa ce a wajen shi. Don ita ce autar Lamido. Lamido kuma kakan shi ne. Don haka muka fara shi da Rashida tana murna za ta Kano. Don ba ta taɓa zuwa Kano ba. Duk da kuwa tana da ƙawaye 'yan Kano. Faruk kuwa ya samu direban shi, ya mishi bayanin zai kai mu Kano. Ya cika shi da kuɗi sannan ya ce, idan ya je can ya zauna ya kwana, sai washe gari ya dawo, saboda akwai nisa tsakanin Kano da Adamawa. Hanan ma ta zo, ƙanwar Faruk, da Anti Maryam da yanzu ta yi nauyi. Ikon Allah kenan, don a yanzu suna da shekara 10 da aure, sai gashi Allah ya kawo musu yanzu. Alhaji kuwa da Ummu mahaifan Faruk, da kansu suka shigo ɓangare na suka nemi na yafe musu. Amma sai da na ji kunya sosai. Na ce ni dama ban rike su ba domin su ma iyayena ne. Da ƙyar na rabu da mijina muna ta kokan rabuwa. Don kwana biyun nan amarcina nake ci sosai. Don sai yanzu na lura da cutar da Amina take min ba kaɗan bane ba. Don in dai har ka haɗu da kishiya da take bin bokaye, to tabbas za ka fuskanci ƙalubale. Sai dai idan ka yi haƙuri komai mai wucewa ne a wajen Allah. To mun ɗauko hanyar Kano lafiya cike da 19 ta arziki. Usman ma saurayin Amira ƙanwata ya cika mu da tashi tsaraban sosai. Don har mahaifiyar shi sai ta aika mana da tsaraba. Don ta san Amira suna soyayya da Usman. Don sun sha zuwa da Fawwas da Usman ɗin su gaishe ta. Don mace ce mai kirki da sanin ya kamata. Sai da magariba muka isa Kano. Don dukkanmu sai da muka yi bacci akan hanya. Don tafiyar tana da yawa sosai. Ko da muka isa Kano, daɗi da murna ne suka ishe ni na zuwa gida da na yi. Don rabona da zuwa gida tun da aka ɗaura min aure na ban ƙara zuwa Kano ba. Na ga gata sosai a wajen iyaye da 'yan uwana. Nan fa na shiga raba tsaraba ta yara da manya. Inda anan na samu labarin auren Samir. Yana da 'yar shi ƙwaya ɗaya. Mai gadin gidan shi ya mata fyaɗe. Yarinyar ta mutu saboda ƙanƙantan da ta yi. Duniya kenan baka yi ba ma an maka billantana kayi. Tun a Kano na fara rashin lafiya. Muna zuwa asibiti aka tabbatar min da cewa ina da shigar ciki. Na sanar da Faruk ya ce in bari. Sai ya dawo zai biyo, sai mu koma ta jirgin sama wai don kada in wahala. Fawwas kuwa yana jin daɗin Kano sosai, don tare da 'ya'yan ummi suke wasa. Gashi mama da dadi suna son shi sosai, don yaron akwai nutsuwa da hankali. A kwana a tashi sai gashi mun cika wata cur a Kano. Iyayen Usman sun aika da tambaya, kuma an basu ma'ana an musu baiko. Ranar da Faruk zai dawo, zagewa na yi girki kala-kala. Ni shirya cikin kayana masu kyau da tsari. Ummi kuwa sai dariya take yi mu. Wai inda yi a hankali, miji zai dawo ina ta rawan kafa ga da ciki. Karfe 4 na yamma ya dawo. Lokacin dadi kuwa yana nan. Yasa aka gyara mai ɗaki fes, aka saka turaruka masu ƙanshi. Mun yi kewar juna sosai, inda muka dirji juna kamar babu gobe. Sannan ya nuna min murnan shi akan cikina kamar bai taɓa samun ɗa ba. Ni kuwa na kalle shi na ce, ni kuwa ko ɗan gwal zan haifa ba zai kai mun ɗana Fawwas ba. Don soyayyen Fawwas Allah ne ya haɗa ta. Kwanan mu ɗaya muka koma Adamawa. Amma ban da Amira, don dama ta je min kwana 2 ne. Rayuwa mai daɗi nake yi yanzu a gidan Faruk, don Alhaji yanzu kullum idan ya dawo daga aiki sai ya aiko min da gwaiba ko kayan marmari, don shi ma ya san yanzu ina da ciki. An yi bikin Hanan da Huzaifa abokin Faruk, inda ta tare a Abuja a gidan Huzaifa, don yanzu shi a can yake aikinsa. Anti Maryam ma ta haihu inda ta samu ƴa mace kyakkyawa, ana ce mata Halima, sunan babar mijinta. Cikina ya kai haihuwa yanzu. Don haka yanzu kowa ya dawo da kulawan shi wajena. Ana cikin haka kuwa na tashi da naƙuda, safiyar Juma'a. Na san talo yara na 2, mace da namiji, kamar su ɗaya da Fawwas, don shi ma da baban shi yake kama. Zo ka ga murna a wajen Faruk da su Lamido. Ranar Lamido shanaye 2 ya saka aka yanka min ni da 'yan uwana. Ai kuwa na ji daɗi sosai na yi mishi godiya. Faruk ya yi musu huɗuba da sunan dadi da kuma sunan mamana. Na ji daɗi sosai inda na ringa yi mai godiya.
'Yan uwa da abokan arziki kowa ya taya ni murna na samun 'yan biyun da na yi. Usman da Huzaifa kuwa kyautar motoci suka yi wa yarana, har da ni da mota don leliya. Faruk kuwa kyautar kujerar Makka yi min, ni da su dadi da mamana. Na yi murna sosai da sosai, ranan kuka na yi. Kuka na yi mai na shaguba, shi kuwa ya dinga biye min. Inda ake cewa namijin Mutas, macen kuma ana ce mata Mumtas. Yaran kyawawa da su, da ka gansu ka ga Faruk. Amina kuwa yanzu idan ka ganta sai ka tausaya mata, saboda daga mahaifinta har mahaifiyarta ba sa saka mata fiska. Don duk aikin gidansu ita ce ke yin ta. Gashi yanzu ta gama iddanta, amma Faruk shiru har yanzu, sai dai ya zo ya duba yashi ya tafi. Nafisat ma ta yi mayar da Amina amma ya ƙi. Amma duk da haka har gidansu Amina take zuwa ganin takwararta, take mata abubuwan alheri kala-kala. Ana cikin haka Amina ta samu wani alhaji, matan shi 3 ita ce ta 4. Ta lallaba ta aure shi, don gurin da in gidansu suke yi mata ya fara isanta, shi yasa ta lallaba ta yi aure. Yarana suna da wata 3 na samu ciki, ranan har kuka na yi saboda ina tausayin yarana. Duka watansu 3 a ce ina da ciki? Shi kuwa murna ya rinka yi wai zan cika mishi gida da 'ya'ya. Fawwas kuwa ina son kannen shi tare da tattalin su. Don kuwa kullum idan ya je school sai ya zo musu da sweet da chocolate mai daɗi. Dan yanzu ba sa yarda da kowa sai Fawwas da Rashida. Dan ita ma yanzu Rashida an saka rananta. Zuwan ta Kano ta haɗu da wani wanda ake ce mai Bashir. Yana da hankali don dadi ma ya san iyayen shi, mutanen kirki ne, kuma yaron ya samu tarbiyya sosai. Amira kuwa biki ya taho. Gani da ƙaramin ciki, amma duk da haka dagewa nake sosai wajen ganin na gyara komai ya tafi daidai. Ana ta hidimar biki don ni ce amara kirjin biki. Ni da ummi kanwata mun yi rawan gani, inda Amira ta tare a gidanta da ke Yola. Bayan wasu shekaru, wani kyakkyawan saurayi na hango yana karatun Alkur'ani mai girma. Ashe Fawwas ne, kamannin shi da na mahaifin shi sun fito sosai. Ga ƙannen shi su 5 yana koya musu karatu. Mutas, Mumtas, Bashir, Laila sai Usman shine karamin su. Nafisat na hango ta shigo cikin gidan, cikin nutsuwa ga katon ciki a gaba, da jikan makarantanta a hannunta. Don a yanzu headmaster ce a makarantar mata ta Yola. Da sauri yaran suka taso suna yi mata sanin da zuwa. Fawwas ma ya taso. Sai ga Afra ta fito daga cikin ɗaki, sanye da wani Arabian gown ta yi kyau sosai. Ya ce ga kanwata Ummi, ita ce ita ta biyu. Tunda Afra ta zo yi mata hutu, shikenan Fawwas ya hana ta komawa gida. Babu yanda babanta bai yi ba, ta ki komawa ita ma. Wani lokacin har tsokanan Fawwas nake yi, in ce ko 'yar gida za a yi ne, sai ya hauso sa kai, wai shi jin kunya. Na kalli Afra da ta kawo min abinci har da ruwa ta ce, "Sanda zuwa mama." Na ce yau wata yaya Fawwas. Kunya ce ta kama ta rufe idonta. Shi ma Fawwas dariya yayi sannan ya ce, "My mom, wai ita fa kunya take ji." Na ce to ai dole ta ji kunyarka. Yaran ne suka tashi da gudu suna oyoyo baba. Ni ma na tashi don taro mijina. Muka rungume juna dukkanmu cikin farin ciki. Cikin farin ciki ya rungume mu, yana mai jin daɗin samun mata ta gari irin Nafisat. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Anan marubucin take cewa tammat bihamdillah. Anan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa mai suna Faruk. Ya Allah, abin da muka faɗa daidai, da wanda ma ban faɗa daidai ba, ya Allah ka yafe mana amin. Ummu Mahir ce, Miss Green. Sai kun ji ni a sabon littafi na mai suna Mata 4. Wannan daga marubuciya kenan wato Ummu Mahir. To alhamdulillah masha Allah, ni ma masu sauraro duka anan zan dagata tunda labari ya ƙare. Godiya da jinjina ga marubuciyar wannan littafi wato Rabi'atu B Abdullahi wacce aka fi sani da Ummu Mahir, 'yar mutanen Najeriya. To kamar da yadda kuka gani labarin namu bai yi tsawo ba tunda ya ƙare ne a cikin kwana 9 kacal labarin. To amma kuma dama shi labari ba tsawon shi shine abu mai muhimmanci ba. Sakon da ke cikin wannan labarin ake so a ɗauka, mara kyau a tattara a watsar da shi. Fatanmu abin da muka ji Allah ya bamu ikon amfani da daidan da ke ciki, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya bamu ikon kauce musu. Anan nake cewa Ummu Mahir Allah ya ƙara miki lafiya, basira, hikima, fahimta, ilimi, ɗaukaka da komai na alkhairi. Ina miki fatan alkhairi tare da ahalinki. Hakanan miliyoyin godiya ga fans na wannan channel ɗin na Ash Multimedia. Jinjina gare ku da kuma godiya na lokacinku, da comments naku, da likes da kuke mana. Hakanan kuma da sharing da kuke mana a groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Idan babu ku, babu Ash Multimedia. Ina godiya da lokacinku, ina godiya da ƙaunarku ga wannan channel namu da gare ni baki ɗaya da kuma iyalaina.
Na gode sosai da yanda kuke nuna kulawarku a duk sanda na ɗaura labari da kuma irin addu'o'in da kuke min. Babu abin da zan ce da ku sai dai in ce Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Hakanan ba zan manta da ɗan uwa ba ɗaya tamkar da miliyan wato Jensenus na ƙoƙarin da yake a wannan channel ɗin na ganin cewa komai ya tafi daidai ba tare da an yi samun matsaloli ba. Ina godiya alkhairanka a gare ni ba za su taɓa misaltuwa ba kuma baki ba zai iya faɗan su ba amma a duk inda kake ina maka fatan alkhairi Allah ya saka da alkhairi Allah kuma ya bar zumunci. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya ya sa kafara ne, Allah kuma ya ƙare mu da lafiya da abin da lafiya ka iya samarwa. Hakanan wayanda suke da bukata ta aure ko ta haihuwa, ina roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya na gari. Mu da muke da ‘ya'yan Allah ya raya mana su da imani ya musu albarka. Wayanda suke da niyan aure, Allah ya ba su mazaje da kuma mata na gari ya zaunar da su lafiya a gidajen mazajen nasu. Dukkanin wasu masu bukatu na alkhairi, ina fatan Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Wayanda suke cikin wata matsala ko wata damuwa ko wani bakin ciki, ina roƙon Allah da ya yaye musu wannan bakin cikin da damuwa da tashin hankali. Allah ya rufe asiri ya kare daga tsautsayi, asara, dariyar maki, kai duk wata masifa ina roƙon Allah ya kare ku da shi, ya kare mu da shi baki ɗaya. Godiya da jinjina zuwa ga ɗan uwa Umar Mai Sanyi na supportin wannan channel ɗin da yake yi, ina godiya sosai ɗan uwa. Hakanan ba zan manta da ƴar uwa Zainab A Baba ba, wato abokiyar hira, sannan kuma da ƴar uwa kuma jaruma wato Momi Gombe. Ina godiya sosai ƴar uwa ƴar garinmu. Fatana Allah ya ƙara ɗaukaka ki ya sa ki fi haka, Allah kuma ya bar zumunci. Ina godiya matuƙa. To kada in cika ku da surutu, bari in dakata a nan wajen. Insha Allahu ba da jimawa ba sabon labari zai zo bayan na karanta sakonnin masu sauraro. Da wannan zan yi amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da ku cewa in za ku rubuta sakon naku, ku yi ƙoƙari ku rubuta suna, ma'ana in kisan sunanki ba da Hausa bane ba akan channel din ko kuma sunanki kawai alphabets ne wanda ba za a ce suna ne complete ba, to bayan kin rubuta sakonki da Allah ki ƙoƙari ki rubuta sunanki a gaba. Cewa daga wance ce ko daga wane ne, a'a daga ƙasa kaza. In ma ba za a saka ƙasa ba to muna buƙatan tabbas a sanya suna saboda sauƙaƙawa wajen karantawa, sannan kuma a san wane ne wannan saƙon saboda a karanta masu sauraro su ma su san wane ne rubuta wannan saƙo ɗin. Haka nan kuma ga waɗanda rubutu da Hausa zai ba su wahala misali kuma suna son su rubuta saƙonsu, akwai waɗanda already suna da WhatsApp number na kuma sun yi wannan ƙorafin, za ku iya tura mu misali voice note ta WhatsApp number na da na babbaku. Insha Allah zan zauna in rubuta abun a rubuce in karanta, wannan ba zai zama da matsala ba insha Allah. Ni dai kawai fata na shine in za ku rubuta shi da Hausa, abin da ya kama inda turanci ne to shi ma dai duka dai, to amma dai da larabcin ne gaskiya karanta shin yana bani wahala, shine dalili. Na gode sosai, duka anan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, sai mun haɗu a cikin sabon labarinmu da zai zo nan da kwanaki kaɗan insha Allahu Rabbi. Na gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.